Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin kuma a cikin channel ɗinmu mai suna Arewa Tech. To jama'a idan ka kasance kana jin daɗin bidiyoyin mu kar ka manta ka liking ka kuma subscribing sannan ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. Kuma kar ka manta ka sharing kai comment ko tambaya ko na godiya. To jama'a kamar yadda kuka sani yau zan yi magana akan wani sabon bidiyo ne kuma zan so ku kalla daga farko a ƙarshe domin a ƙarshen bidiyon nan zan nuna muku wani airdrop da za ku sami dala 8,000 da wani abu. Don haka ku kasance tare da ni. To kamar yadda kuka sani nakan bar muku link ɗin shafin nan kasan bidiyon nan domin kuma ku bi ku joinin bayan kun gama gani kenan kun gama kallon bidiyon kenan. To abu na farko bayan ka danna akan link ɗin zai kawo ka shafi kamar haka. Shafin nan suka ce abu ne mai sauƙi ka yi mining ɗin introns ɗinka da zaran ka register. Sai suka ce ga plan ɗin su ga na kyauta. Sa'annan suka ce a na kyautan za ka mining ɗin 3.33 TRX per day. Sannan kuma suka ce zai kai ma kwana 15 ne, affiliate bonus kuma 15%. To in ka zo nan kuma suka ce ga yanda za ka bi ka samu ka fara mining ɗin. Suka ce abu na farko za ka buɗe account ɗin da wallet address ɗinka. Suka ce za ka sayi plan. Sa'annan more with referral sannan za ka sa mu kuɗi da mutanen ka da ka gayyato. To kun ga shafin kenan. Abu na farko shine zan koma baya. Zan je Trust wallet ɗina. Zan kwafo TRX address ɗina sai na dawo. Sai na saka ana. Sai na ce start mining. To kamar yadda kuke gani kun ga balance ina nan ya fara mining ɗin. Kun gani a idon ku dai kun ga ya fara mining ɗin. Suka ce mun gashi nan free plan ɗinsu shine 0.02314 za ka samu a kowane awa 40. Kuma suka ce a kowane rana za ka sami 0.023 zuwa 3.33 per day. To muka yi ƙasa ga plan ɗinsu nan tsare-tsaren da za ka siya. Wannan za ka siya shi ne 500 trons. Ga wannan basic trons 100 ga wannan haka dai ga su nan da yawa. To a ƙasan kana so ka contacting ɗinsu gashi nan a nan. Kuma kana so ka ga payment proof kamar yadda kuke gani zan duba. Ga payment proof ɗin da suka yi suka ce duk lokacin da suka launcher sun bayar da kusan 96 billion out. Ga kuma deposit nan da aka yi ɗazu in kuka duba time ɗin za ku gani duka. Ga wallet ɗin da suka yi kuma da sauransu. To idan na sake muka koma dashboard ɗinmu kun gani a nan suka ce withdraw. In ka kai za ka cire suka ce minimum sai ka kai 2 tron maximum kuma trons 100,000 za ka iya cirewa sai ka danna a nan ka saka in ya kai 2 tron sai ka sa 2. Sa'annan ka danna akan withdraw. To idan kuma muka zo nan withdraw commission shi kuma a nan zai nunar maka mutanen da ka gayyato. A nan za ka zo ka cire commission ɗinsu da aka baka kun ga 0.00. To a nan kuma in ka danna za ka fita gabaki ɗaya za ka yi ma'ana wato logout kenan. To muka zo kan nan account. To a nan ne za ka ga yawan mutanen da ka gayyato a nan da kuma mutanen da suke deposit. A nan kuma in ka danna ka ce copy this link ka copy referral ɗinka kenan da za ka share ma mutane domin ka ƙara samun ka. A nan ma gashi nan the same thing
referral ɗin ne shi ma a nan ga deposit, a nan withdraw yawan TRS ɗin da kenan ka cire, nan kuma ga yawan kuɗaɗen da ka cire na mutanen da ka gayyato, a nan kuma ga pending purchase. To idan na koma baya muka zo kan payout kamar yadda na faɗa muku ga mutanen da suka biya, kuma ka dawo ka ce contact us, to a nan ne za ka cika sunanka, email ɗinka, subject sai ka tura musu saƙo, za su gani sai su maka email, su dawo maka kenan da email na reply. Kamar yadda kuke gani gashi daga buɗewa na gashi har nayi mining 0.08. Kun ga abin na gudu sosai kuma ana cirewa. To dama ne kuka samu da ni da ku gabaki ɗaya mu gwada sa'ar mu. To wannan shine taƙaitaccen bayani kenan game da shafin. Yawwa, to kamar yadda na yi alƙawari zan nuna muku yadda za ku sami dala 8,000 ta wani sabon airdrop. To don haka bari yanzu zan wuce kai tsaye in nuna muku. Abu na farko, bayan ka shiga Trust Wallet ɗinka, ya kawo ka shafinka kamar haka, sai ka danna ana, sai ka sace Minerium BSC, sai ka danna ana, ka fito da shi sai ka ce don. To kamar yadda kuke gani gashi nan kun ga ina da dala 8,452. To don haka jama'a, kowannen ku zai iya zuwa ya yi wannan exchanging ɗin na coin ɗin nan. Don haka ka anan zan dakata wannan bidiyon. To kamar yadda kuka sani dai wannan shafin shi yake kawo muku bidiyoyi masu kyau, masu nagarta kamar haka. Don haka idan ka kasance kana jin daɗin bidiyoyin mu, kar ka manta ka liking, ka kuma subscribing, sa'annan ka sharing, ka yi comment kuma sai ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. Don haka a nan zan dakata. Na bar ku lafiya sai mun haɗa bidiyo na gaba.